shugaban dai shugaban dai kai da zaba da iman dai ka yarda da soyayya ta ya nabi na annabin dai shugaban dai shugaban dai kai da zaba da iman dai ka yarda da soyayya ta ya nabi na masanin sama har kasan kas karfafe ni ka kauda waswas ayaban magumin nas ka yi min ta goma shi ya rubin nas sai ni karbu soyayya da nake baya kai salati kai salami ummadubin ka imami na saman sama ma asumi da ahalwaitin sa tuhami samun sahabu da auliya hurayimi ka shehu ahmad sirrinka jiyali sai na zaka gausul azumi bambarinka shehu balaro da haruwa da dariqa sai dai karam soyayya da nake baya alaika alaika farin masoyi alaika dake konar budaye sirrin bazara da sanyi kai na nufa ya wai gani ka sabunta mun soyayya da ni da kai na samu kuma kai na sani na kamu kai muke yi wa baitukan mu dare da rana burin mu ya za a yi mu hidimta ma ya nabi na sai dai karam soyayya da nake baya haka haka dai annabin dai amma da tashi annabin dai magana ta fankuri hakan dai ka zamo mana dai daiman dai na zam kai ka zamani ya mai gidana a hanyar ka ne na samu kaina an ka gwadon kai ne zabina babu umma suna ta raina suna ta hangarwa kaunar ka mai gidan duka kai ne makasadina kauna sai ta cusu kafiran su na taransu hasken sai yayi ta nasu ga kudurin raina ta fesu na saduwa da muradin zuciyarsu ran ya fara kirar masaukai ka tanadin sauke muradai da suke zuga ni in kai hasken bege ya ban kai sai yabo zuciya baki ya nuna sai dai karam soyayya da nake baya sallamata a gare ka cikar nagarta a cikin ka na so na futa sallamar raina ya furta salamun la ya laika garkuwa ta assalamu alayka ruhul wujud da ke rayar da raina assalamu alayka abdul jalal da ke kusal da kuncina assalamu alayka madadal wujud ma'amun nasu gatana assalamu alayka ya muntaha na saman komai da ke raina assalamu alayka zul karam zul jamal ugan sinana assalamu alayka wadhabar khairu li kulli alalamin assalamu alayka zul khatim urtada ya man حبنا السلام عليك ذا الخير ذا المجد حسكن يدونا السلام عليك ذا الجود ذا الجمال فرنشكينا السلام عليك ذا الكرم كيك جرم مرايوانا شوق واسوني نكيما بيكو تنتوكو علاما واندرينا بيكو تنتا غريك كمال لكل يا ويجدا سيدي كرم سويدي
Na amsa wannan mamaradi ka iya min da kanka ka tsaya min da kanka duk wani in rike ka in yi gam da lamarin ka in yi kwaikwayon halin ka na zama har tashin ka da irin ka dabi'ar ka gar ka bar ni da kaina ni mai zunubi mai rauni ga hijabai sun ka canje ni iyaye su da ganka mamuni dan kadarin ka kai min ya nabi Abdullah ne ni mai sanka mai sanka.